Haske maganin duhu ne, guruf na matasa ne, na tsarin addini ne, ‘yan uwa ku yi himma, guruf ɗin da alama, addinin Islama, ku biyo ni ku sha labari, wanda ba ni inkari, guruf ɗin mai tsari, da daɗin al'amari, mutane ne na gari, ya gama Afirka, faɗin haka ban shakka, ɗan uwana yarda haka, akwai wa'azin malamai, guruf haske samai, suna kira bikon Allah, a rike manzan Allah, sannan a rike sallah, Sha'aibu Ustaz ya faɗa, karafi dabta ogane, hasun darasan alkairi, ga Bilyaminu himma, ga baban koyo su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na kai muku sallama ta fatan alkhairi na group haske. Wanda yake neman group haske akwai wa'azuzzuka na malamai baki daya gaba daya. Akwai wa'azin Bilalau, akwai Kabiru Gombe, akwai Shak Jafar, kuma akwai Abubakar Giro da sauransu dai baki daya, irin su Bashir Gani baki daya. Zaka iya samun Sha'aibu Ustaz akan wannan namba a 990918. Zaka iya samun Karafi Dabta kuma akan 97308327. Zaka iya samun kuma Bilyaminu Himma akan wannan namba 604853.